komai ba jinin a shawo lawan turayen Allah wadan ka zinan nan da kai da duk wanda ya bi ka kungiyar yan gada muna ta tobin alatar watsa ku ƴaƴan mahaɗa manin haramun bai taɓa fito da ɗan asali ba jinin a shawo bakar musiba ce haihuwar kaɗan makwarara mahaifiyar lawan ita ta wargaje mafitsara kowa ya doka ya ware ruwan haram aka tara ta yaya ba za ta zubo ka ba cikin tsarki ba jinin a shawo a yau Kano kowa malami abun ban haushi kare da doki kowa da mun bari an bashi ku duba shege fuskar kamar yana jin kashi rashin mutuncin da kake bazan gidin yi wa ba jinin a shawo shugaba ba zan yi shiru ba ina nasiha ne yanzu ban yi kalmomi ba duk wani tashanci da kuke ba wai ba za mu iya ba kawai muna da kallon ku ne ba mu bacci ba jinin a shawo ga wanda ba halattacce ba lawan tirayen ta faɗa a bai mara kira ga al'umma mu ɗauki dokar mu a hannu duk wanda ya taɓa shugaba mu manyan kai shanu batu na gwamnati mu aje ta tunda ta tira hannu akan Muhammadu mun ba da ranmu ba komai ba jinin a shawo Allah ya kwato maulan mu tushiyar dauri wannan da shi ke mana maganin su tun can fari sarkin gida a sako mana Shak Abdul Jabbari sai dai rushe hadisan gatun ba su bari ba jinin a sha kai mai sanya gane ƙaryar su lawan ta sha ƙarya bara na nuna ma ɗan uwa kaɗan yau baya duba karatun jangul bara na 96 hadisu umma haram sharri ne iyakar duba kullum a shawo kai mutan Kano billahi lazi ku tashi a barci ku daina yi wa kowanne ɗan tasha fadanci a daina sa kowanne surkudu yayi limanci a ce da shi ne malami ba zai karya ba idan a shawo wallahi yau ba wani malami ya malam sarki ku bibiya mana gabza ku gaskata ni sadauki gwamnati ta daure shi ne don su raina ma'aiki amerikan suka wa aiki in ba ku gano ba idan a shawo ga wanda ba halattacce ba lawan tirayen ta faɗa a bai mara da mugun zurfi ku tambaya uzuri ne na zara ba kowa ba to injinin a shawo ɗa wanda ba halastacce ba lawan tirayen ta faɗa bai mara nawa jinin a shawo ga wanda ba halattacce ba lawan tirayen ta faɗa a bai mara kai jinin a shawo ɗa wanda ba halastacce ba lawan tirayen ta faɗa bai mara nawa
faɗa ba zan ki mai dama ba, idan da nuni ne ba a fi mu yan yatsu ba. Mataimakin shaidan lafiyar ka bata ɗara tau ba, ta yaya za ka taɓa rasulu ban yi ma komai ba, jinin a shawo. Lawan turayen Allah wadan ka zinan nan ɗa da kai da duk wanda ya bi ka ƙungiyar 'yan gada. Muna ta tobin alatar watsa ku 'ya'yan mahaɗa, manin haramun bai taɓa fito da ɗan asali ba, jinin a shawo. Bakar musiba ce haihuwar kaɗan makwarara, mahaifiyar lawan ita ta wargaje mafitsara. Kowa ya doka ya ware ruwan haram aka tara, ta yaya ba za ta zubo ka ba cikin tsarki ba, jinin a shawo. A yau Kano kowa malami abun ban haushi, kare da doki kowa da mumbari an bashi. Ku duba shege fuskar kamar yana jin kashi, rashin mutuncin da kake bazan gidin yi wa ba, jinin a shawo. Shugaba ba zan yi shiru ba, ina nasiha ne yanzu ban yi kalmomi ba. Duk wani tashanci da kuke ba wai ba za mu iya ba, kawai muna daɗa kallon ku ne ba mu yi bacci ba, jinin a shawo. Da wanda ba halattacce ba, lawan tirayen ta faɗa bai mara. Kira ga al'umma mu ɗauki dokar mu a hannu, duk wanda ya taɓa shugaba mu manyan kai shanu. Batu na gwamnati mu aje ta tunda ta tira hannu, akan Muhammadu mun ba da ranmu ba komai ba, jinin a shawo. Allah ya fato maulan mu tushiyar dan dauri, wannan da shi ke mana maganin su tun can fari. Sarkin gida a sako mana Shak Abdul Jabbari, sai dai rushe hadisan gatun basi bari ba, jinin a sha kai. Mai sanya gane ƙaryar lawan ta sha ƙarya, bara na nuna ma ɗan uwa kaɗan yau baya. Duba karatun jangul bara na 96, hadisu umma haram sharri ne iyakar duba, jinin a shawo. Kai mutan Kano billahi lazi ku tashi a barci, ku daina yi wa kowanne ɗan tasha fadanci, a daina sa kowanne surkudu yayi limanci, a ce da shi ne malami ba zai karya ba, idan a shawo. Wallahi yau ba wani malami ya malam sarki, ku bibiya mana gabza ku gaskata ni sadauki. Gwamnati ta ɗaure shi ne don su raina ma'aiki, Amerikan suka wa aiki in ba ku gano ba, jinin a shawo. Da wanda ba halattacce ba, lawan tirayen ta faɗa bai mara. Da mugun zurfi ku tambaya, uzuri ne na zara ba kowa ba, to. Jinin a shawo ɗa wanda ba halastacce ba, lawan tirayen ta faɗa habe ma rana ba. Jinin a shawo ɗa wanda ba halattacce ba, lawan tirayen ta faɗa bai mara. Kai jinin a shawo ɗa wanda ba halastacce ba, lawan tirayen ta faɗa bai ma rana ba. Idan da harshe ka faɗa ba zan ki mai dama ba, idan da nuni ne ba a fi mu yan yatsu ba. Mataimakin shaidan lafiyar ka bata ɗara tau ba, ta yaya za ka taɓa rasulu ban yi ma komai ba, jinin a shawo. Lawan turayen Allah wadan ka zinan nan ɗa da kai da duk wanda ya bi ka ƙungiyar 'yan gada. Muna ta tobin alatar watsa ku 'ya'yan mahaɗa, manin haramun bai taɓa fito da ɗan asali ba, jinin a shawo.
ta tawargaje mafitsara, kowa ya doka ya ware ruwan haram aka tara, ta yaya ba za ta zubo ka ba cikin tsarki ba, jinin a shawo. A yau Kano kowa malami abun ban haushi, kare da doki kowa da mumbari an bashi, ku duba shege fuskar kamar yana jin kashi, rashin mutuncin da kake bazan in yi ma ba, jinin a shawo. Shugaba ba zan yi shiru ba, ina nasiha ne yanzu ban yi kalmomi ba, duk wani tashanci da kuke ba wai ba za mu iya ba, kawai muna daɗa kallon ku ne ba mu bacci ba, jinin a shawo. Da wanda ba halattacce ba yawan tirayen ta faɗa a bayyana. Kira ga al'umma mu ɗauki dokar mu a hannu, duk wanda ya taɓa shugaba mu manyan kai shanu, batu na gwamnati mu aje ta tunda ta tira hannu, akan Muhammadu mun ba da ranmu ba komai ba, tunin a shawo. Allah ya fato maulan mu tushiyar dan dauri, wannan da shi ke mana maganin su tun can fari, sarkin gida a sako mana Shak Abdul Jabbari, sai dai rushe hadisan gatun ba su fari ba, tunin a sha kai. Na 96 hadisu umma haram sharri ne iyakar duba, tunin a shawo. Kai mutan Kano billahi lazi ku tashi a barci, ku daina yi wa kowanne ɗan tasha fadanci, a daina sa kowanne surkudu yayi limanci, a ce da kushi ne malami ba zai karya ba, idan a shawo. Gano ba tunin a shawo. Da wanda ba halattacce ba yawan tirayen ta faɗa a bayyana. Bara na koma kan ɗan bakar uwa binan ne lawan tiramar, Allah ya kau da kai la'anan ne, ina da fatan yaran da ne a yau ka gane, idan ka motsa zan yi kura ba zan yi shiru ba, tunin a shawo. Ku tashi kunne yan kamfani idan ta yi zafi, kun san kafa da mugun zurfi, ku tambaya uzuri ne na zara ba kowa ba, to